Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Tambayoyi da yan uwa aka turo, akwai da aka turo ta a WhatsApp. Wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullah, malam Allah ya dube ka, ya faranta maka, ya jaddada rahma ga hajiya da magabatan mu baki daya, amin. Malam mutum ne muna kasuwanci tare kuma na aminta da shi sosai, kuma yana ha'inta ta, ban taba nuna masa ba, sai nake irin tura wa'azi a status dan ya gani, kuma yana ganin. Alhamdulillah sai ya min hidima da kuɗi masu yawa, kuma ya zo gida ya same ni ya ce min dan Allah bisa kuskuren rayuwa, ko da ya zalunce ni yana sani ko a kuskure in yafe masa. Sai na ce na yafe masa, amma bai gaya min adadin abin da ya zalunce ni ba. Shin wannan yafiyar ta yafe masa komai ko kuwa sai ya yi bayanin abin da ya zalunce ni? Allah ya saka ma da aljanna. Allah ai ka yi afallahu amma sana, Allah ya afuwa ga abin da ya wuce. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba ku so Allah ya muku gafara? Kamar tunda har ya zo kuma yace ka yafe masa, to ka yafe masa. Wanda duk yazo yace ka yafe masa, ka yafe masa. Ku tuna da kissar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar na wannan bawan Allah da yake ba mutane bashi, yake tura yaransa su je su karbo, sai ya ce musu idan kuka samu mutum wanda yake cikin tsanani, ku kauda kai ku yafe masa, mu ma wataƙila Allah zai yafe mana. Ranar alkiyama Allah zai tashe shi ya ce masa, kai ne kake haka? Ya ce ni ne ya Allah. Ya ce me yasa kake haka? Ya ce saboda ina ƙaunar kan cewa in na yafe musu kai ma ka yafe mana. Sai ce to ai mu ne muka fi cancanta ne wannan yafiyar ka, je kana yafe maka. To shine ya Allah ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ba kwa so ko Allah ya muku gafara? So kake sai an bincike ka ranar alkiyama? Waɗansu fa hisabi fa za a zo, fa aka zo da littafin Allah ya ce a duba farko, aka ɗan duba, sai a ce a tsallake a je can ƙarshe a duba, ya ce je ka an yafe maka. Amma duk wanda za a yi masa keke da keke, kamar yadda Aisha Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata man nuqishal hisabu uzib, duk wanda aka yi masa munakashar hisabi, aka yi masa keke da keke wajen hisabi, wannan an azabtar da shi. To kai ka zo ka ce ya zo ya yi maka a dunkule, ya ce ka yafe, amma kuma kana so kake a zo a yi keke da keke. To idan aka yi keke da keken ya zamanto abin da ya baka ya fi abin da ya ha'inta, za ka mayar masa da sauran ne? Kuma ina ladan idan ma har abin da ya baka din yayi daidai ko bai daidai ba, ina kuma kai ladan cewa ka yafi maka? Wani zaka yi kaddara shi da wani abin duniya nan? Zaka yi kaddara shi ba. Saboda haka nasiha ta gare ka kawai ka yafe, kuma a ja layi. Sai dai kawai yana da kyau ka gaya masa irin hadarin da ke cikin ha'inci, cewa yana daga cikin sifar munafukai, yana daga cikin abin da yake shafe imani daga cikin zuci. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu imani ga wanda ba shi da amana. Saboda haka sai ka yi domin gyaran gaba, wannan babu laifi kai masa wa'azi, amma baya targa ta wuce, musamman ma har ya baka abin da yake ganin cewa shi a tunaninsa haƙƙinka ne. To sannan wannan kuma ya ce assalamu alaikum, Allah ya saka wa malam da gidan aljanna, amin. Malam tambaya ta ita ce, da diyar rai ta yaro da na babba duka ɗaya ne? Diya ta yaro da babba duk ɗaya ne. In dai yaro yayi kuka aka haife shi yanzu nan, to idan wanda duk ya kashe shi, diyar da zai biya kamar diyar saurayi maji ƙarfi ɗan shekara 33. Diyar su duk ɗaya ce, bambanci kawai shine diyar namiji da diyar mace daban ne. Diyar mace rabin diyar namiji ce, amma da yaro da babba da mai lafiya da mara lafiya dukkaninsu diyar su ɗaya ne. Sannan wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai amfani, Allah ya ƙara ma bafa lafiya, amin. Malam tambaya ta ita ce, na amshi bashi a ƙarƙashin wani tsari da Sterling Bank ta fitar mai suna Special,
na karɓi bashin a wajen merchant ɗinsu, shi zai baka kaya kuma shi zai saya, to sai na kasa ci gaba da biya, to daga baya sai bankin suka neme ni da in zo za su mai da bashin sabo, to a gaskiya na yi nadamar amsan wancan, to tambayar ita ce na iya karɓar wannan sabon don biyan tsohon? To ai in dai bashi za su baka, in dai banki bashi za su baka ce don ka sake biyan wancan, to ai bashi ne da ruwa. Shi bashin farko da suka yi akwai shubha shi kansa, tunda sun ce ka je wajen mai sayan kaya, in ka karɓi kaya su za su biya mai sayan kaya, ba su suka ce sun sai kaya su sayar maka ba, a'a ka sai kaya sun biya maka kuɗin kaya, saboda haka bashi suka baka. Su sun ga yadda bankunan musulunci suke yi na murabaha, cewa ba sa bada kuɗi sai dai su baka kaya, kama ai su bankunan musulunci sai kun kulla yarjejeniyar ciniki yayin da suka karɓi kayan daga wajen shi merchant ɗin da aka sai kayan, sai ku kulla yarjejeniyar cewa wannan kayan da ka kawo musu invoice suka biya mai kaya shi suke biya da sunansu su bankin akan cewa wannan kayan su suka saya, sannan su kuma su sayar maka, kaga wannan ciniki ne. Amma yayin da ka kawo musu invoice da sunanka suka tura suka biya kan cewa wannan kaya sun sai maka ne, saboda ka su wakilanka ne, sun baka wannan kuɗin ne a matsayin bashi. To wannan tsarin da Sterling Bank suke yi, idan dai haka suke yin sa, to wannan riba ne. To sannan kuma shi in ka kasa biya su zo su sabunta maka abinda ake ce ma refinancing ko reschedulement, wannan shi ma riba ce akan riba. Idan za a ce ne za su sake baka wani sabon bashin da wani sabon da wani sabon interest din akai, saboda haka ga wancan interest din ga wannan shine adhafan mudha'afa wanda Allah yake faɗa, الربا لا تأكل الربا أضعافا مضاعفة، أننك maka ninkin baninki. Shine abin da aka rinƙe ma Najeriya, kamar yadda Obasanjo yace biliyan 5 muka karɓa daga wajen bankunan duniya, mun biya biliyan 16, amma duk da haka wai aka ce ana bin mu biliyan 28. Abin da fa yace kenan 1993 afwan 2003, lokacin da ya nemi a yafe ma Najeriya ba su kan da take, abinda Najeriya ta karba a 1986 da sauransu 5 billion ne, kuma an biya 16 biliyan 16, amma duk da haka aka ce har yanzu ana bin Najeriya biliyan 28. To shine kun ga Allah yayi gaskiya ko da yace la ta'kulu riba ab'afan mudha'afa, kada ku ci riba ninkin ba ninki, a ninka a sake ninka. Saboda haka wannan za su riga ka sa kanka cikin haɗari, ka yi kuskure da baka yi tambaya ba. Don haka Allah ya kubutar da kai, Allah ya biya maka wannan bashi, amma wannan sabon bashin da za ka ɗauka kar ka ɗauke shi, ka san yadda za ka nemo kuɗi a wajen wanda zai baka bashi ba tare da ruwa ba, dan ka biya wannan zaluncin da aka yi maka, kuma kar ka sake. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah ka ji kan magabatan mu, akwai ƴan uwan mu wanda suka rasu a cikin waɗannan kwanaki, Allah kai musu rahama. Akwai mahaifin Alhaji Ado, akwai mahaifin ɗan uwan mu Ado Ali na Usman bin Affan, Alhaji Ali, muna roƙon Allah ka gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa. Akwai Alhaji Shehu wanda muke tare da shi a wannan masallaci, shi ma mahaifinsa Alhaji Muhammad, Allah ya masa rasuwa jiya, muna roƙonka Allah ka gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa. Akwai mahaifiyar Alhaji Rabi'u Ra'ab wadda ita ma ta rasu,
an yi jana'izar ta shekaran jiya, muna roƙonka Allah ka gafarta mata. Akwai mahaifiyar Muhammad Gondo, ita ma ta rasu, Allah ka gafarta mata, Allah ka sa aljanna makomarta, Allah dukkan magabatan mu Allah ka yi musu rahama. Akwai mahaifin Alhaji Sunusi Malam Jega, muna roƙonka Allah ka gafarta masa, Allah ka yi masa rahama. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Dan wa Ramma Malam Sa'id, muna gani bai samu zuwa karatu ba saboda yanayin jikinsa, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka yaye masa larurar rashin lafiyarsa, Allah ka gaggauta masa waraka. Akwai waɗanda suke ƙoƙarin kulla wata harka ta ciniki, Allah ka ba su nasara, Allah ka sanya albarka a ciki. Akwai kuma waɗanda suke samun mushkila tsakanin rayuwarsu ta aure, tsakanin mushkila ta auratayya, muna roƙonka Allah ka daidaita tsakaninsu, Allah ka sasanta tsakaninsu, Allah ka haɗa zukatansu, Allah ka inganta abin da ke tsakaninsu. Allah masu neman ƙarfin jari Allah ka ƙarfafa musu, waɗanda suke cikin bashi Allah ka biya musu, wanda suke neman ayyuka Allah ka ba su. Muna roƙonka Allah ka yi mana ɗauki a cikin wannan zaɓe da za a yi, Allah ka zaɓan mana ingantaccen shugabanci, Allah ka danka shugabancin ƙasar nan a hannun wanda yake soyuwa a gare ka, wanda ka san shi ne zai kyautata maslahar al'umma. Allah muna roƙonka kai mana zaɓi, Allah kuma ka shiryar da mu ya zuwa ga wanda ka zaɓa mana. Matafiya Allah ka dawo da su lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ka inganta tattalin arzikin wannan ƙasa tamu, Allah ka yaye mana tsanani a cikin wannan ƙasa tamu, Allah ka yaye mana hauhawar farashi a wannan ƙasa tamu, Allah ka inganta tattalin arziki a wannan ƙasa tamu. Allah muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka inganta mana rayuwar mu a wannan al'umma, Allah ka inganta mu addinin mu, Allah ka inganta addinin mu, Allah ka inganta ka tsare mutuncin wannan addini namu, Allah ka taimaki wannan addini, ka taimaki masu taimakon addininka, Allah ka tsare malamanmu, Allah ka kiyaye su da kiyayewarka, Allah ka sanya su cikin a'immatul muttaqin, Allah dukkan waɗanda suka tashi suke taimakon sunnarka Allah ka taimake su, Allah ka karfafa su. Allah alƙali Ibrahim Yola wanda ya tsaya akan taimakon sunnar manzanka sallallahu alaihi wasallam da tsare mutuncin manzanka sallallahu alaihi wasallam, Allah ka inganta rayuwarsa, Allah ka karfafa shi ka bashi sabati, Allah ka tsare shi da tsarinka, Allah ka kiyaye shi da kiyayewarka, Allah ka yi masa katari a cikin dukkan al'amuransa, Allah kamar yanda ya jibince ka Allah ka jibince shi, Allah kamar yanda ya nemi shirya daga wajenka Allah ka shiryar da shi, Allah ka sanya shi cikin shiryayyun bayi, Allah ka sanya shi a cikin Allah ka sanya shi a cikin biyun alƙalai waɗanda suke 'yan aljanna, wanda suka san gaskiya suke hukunci da ita, Allah ka karba daga gare shi. Dukkan sauran alƙalanmu ma Allah ka yi musu katari, Allah ka shiryar da su, Allah ka inganta al'amuran wannan al'umma. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil